ƙarya ne ka san an mai da Nijar baya amma kana goyon bashi ka ce ba za ka ji waƙar ba dole sai ka ji wallahi in ma baka ji ba sai an ji maka wallahi kai cani kana halin mai bakin uwa da kankane ka sani ijar dimuwa ka sa kafa aka rushe kai sai dai kun ji ta kai wani mahaukaci kun ga wannan bakin gashi to ka nemi abin da zai taimaki rayuwarka tun kafin fari ya fito duk abin da za ka yi amma ka tabbatar mai kyau kai za ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon mahaukaci ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon shashasha na me ka tara mabiyan da suke ma kallon mai mutunci in mutum bai ma magana ba da kai yake ba ko da irin laifin kake ka canja haka Allah ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin amin idan ana kira shi kira masu imani yake duk wanda bai ji ba zai ji horo Allah ya samu dace